ce wani hoto mai magana, ka san akwai hoto mai magana, wato mutane sun zo da jarkoki da robobi a hannunsu suna cewa ranka ya daɗe, shi kuma kai yana ta shafa fenti a jikin gini, suka zo da robobi da jarkoki fa na ruwa fa, garin duka ba ruwa fa, amma shi wai fenti yake, suka ce ranka ya daɗe mun fa ba fenti muke so ba, ruwa ranka ya daɗe, wasu suna faduwa da sauransu. So haka ne halin da muke ci. Ya kamata mu talakawa mai zama kowace al'umma ta zauna ta rubuta me take bukata, ka gane, na matsalolinta. Akwai fa ƙauyukan da mun sani cewa su ko titi suke bukata, wasu ruwan za a janyo channel din, ga ruwan irin wannan me muke cewa dama-daman nan da muke da su, duk muna kawai janyo channel da za a yi. Wani kawai abin sha'awa a kwanukan sallan nan a ƙarƙashin wato karamar hukumar Kura local government da muka je Nura, wallahi ka ga yadda suke noman rani, ga ruwan su mai matukar daɗi da sauransu, kaga arziki. Wata tarba da aka mana ƙauyen sai da muka san mun je ƙauye, mu yan birnin ma mai ba ma cin daɗin da suke ci, ko ba haka ba. So wannan shi ne. Bari mu ji masu sauraro